Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau na kawo muku wata sabuwar hanya ce wadda za ku samu data kyauta unlimited a layin Airtel a taƙaice. To amma kafin nuna muku yadda za ku samu wannan abu, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, da Allah ka danna mana like sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media da duk wani section da kake domin wasu masu amfana. Kamar yadda ne muku bayani a farkon magana, ina so in nuna muku yadda za ku samu data kullum a takaice 10 gig, 5 gig, 5 gig, 10 gig har zuwa unlimited dai a kullum, ya danganta yanda kai iya ƙoƙarinka. Amma fa yana yi ne a layin Airtel kaɗai. Sannan kuma a kowane lokaci abin zai iya tsayawa. A yanzu dai yana aiki. Idan ya kasance ka kalli bidiyon daga baya abin ya canza, to insha Allah sai ka haƙuri. Idan an ƙara samun wani za mu sake nuna muku yadda ake. Sannan kuma ana amfani da wasu file ne guda biyu wanda za ka je ka yi download. Zan nuna muku su, sannan zan ajiye muku link ɗin file ɗin a description ɗin wannan bidiyon, wanda shi za ku je ku danna ku ɗauko shi, sannan sai ku yi download ɗin shi. Shi za ku sa, shi ne zai sa abun ya aiki 100%. To kamar yadda ne muku bayani, shi ne farko dai abin da ake da bukata, za ka zo ka shiga link ɗin na description ɗin bidiyon. A nan ne za ka iya ganin wannan link ɗin. Idan kuma baka wani, to ka shiga cikin Play Store. Misali idan ka shiga cikin Play Store, bari mu gani, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store, nan gurin sacin abin da za ka rubuta, sai ka zo ka rubuta HA tunnel. Mun gan shi nan, suna da yawa. To wannan muke da bukata ka ɗauka. Application ɗin suna da yawa irin su wanda suke aiki. To wannan shi ne wanda zan amfani da shi, shi nake bukata kuma ku ɗauka. Zan ajiye muku link ɗin shi kuma a description, saboda idan ko da kun zo ba ku gan shi ba, kuka biyo ta description zai kawo ku nan wajen kai tsaye. Abinda za ka yi duka bai da nauyi. Kun gani gashi nan duka 7 MB ne, ba nauyi gare shi ba. Nan kuma sama da mutum miliyan 1 ma suna amfani da wannan application ɗin. Kun ga yana da matukar amfani. Abinda za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna install. Misali kamar haka, ba shi da nauyi, yanzu nan zai gama installing. Ya danganta ga yanayin network. Amma fa yana aiki ne da layin Airtel na Najeriya, saboda yana yi da wasu layuka, amma na Airtel na Najeriya da shi muka gwada a yanzu muka ga yayi. To shi sai ya muka ga ya dace mu nuna muku domin kuma ku amfana. A yanzu haka yana yi. Za su iya canjin wannan. Idan ka gwada kaga kuma bai yi, za mu rika canza muku wannan files ɗin lokaci zuwa lokaci. Da zaran cewa kun yi amfani, in kuka ga ya tsaya, idan muka lura cewa ya tsaya, to an canza file kenan, ana updating. To insha Allah za mu ɗauko mu sa muku shi a cikin description ɗin nan. Za ku rika duba link ɗin bidiyon lokaci zai ringa kai ku description. Za ku rika kai ku sites ɗin da za ku je ku ɗauka shi. Yawwa, to kun ga yanzu ya gama downloading kenan. Abu na gaba da za ku yi shine, za ka zo sai ka danna open a nan, ko ka buɗe shi ta nan, ko ka je can kan desktop ɗin. Kowa ya san yadda ake buɗe application. Abinda za ka yi da farko, sai ka zo sai ka danna open. Idan ka danna open, abinda za ka yi zai nuna maka nan haka, kamar haka. To kun ga yadda zai kawo muku wannan fuskar haka. Saboda haka idan ya kawo maka nan gurin, za ka iya zuwa sai ka danna later nan gurin. Kun gani, sai ka sake danna nan gurin later in baka so ka join ɗin su. Idan ya kawo maka wannan fuska, abu na gaba sai ka zo ka danna okay understand. Gashi nan daga nan gurin sai ka danna shi a haka. Idan ya kawo maka nan, duk wannan bayanai ne, yana da bukata idan za ka karanta. Ka gani ga yanda za ka yi wasu abubuwa, duk sai ka karanta ka gani. Abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka danna okay a kan shi. To abin da nake so in nuna muku shine, idan ka danna okay a kan shi kamar haka, ga wani wuri nan daga nan connection. Gashi nan kun gan shi daga nan gurin, sai ka zo ka danna alamar nan ka kunna. Kun gan shi nan gurin. To abin da za ka yi na gaba, daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, sai ka zo ka danna a kansu. Idan ka danna, sai ka zo nan, bayan ka yi downloading wancan file ɗin ɗayan wanda yake cikin description ɗin. Idan ka yi download ɗin, zai je shiga cikin download ne. Sai ka zo sai ka danna, misali sai ka zo ka danna
wannan anan gurin sai ka bashi dama ya shiga cikin folders din. Wannan tala ne zaka bashi dama nan gurin sai ka je ka nemo wannan file din da kai downloading, sai ka je ka nemi cikin folder wanda aka rubuta mata download. Misali idan ka zo ka kun ganshi nan, wannan shine download, sai ka zo ka shiga cikin shi kamar haka. Ga abun nan, wannan shine file din wanda muka yi downloading. Ku lura da shi da kyau, kun gane. Sai ka zo ka dauke shi ka sa. Idan ka sa to kun gani gashi nan yanzu ya hau nan. To abinda zaka yi kawai shikenan, sai ka danna start. Misali kana danna start zai kawo kamar haka, sai ka sake danna OK. Idan ka danna OK, abinda zai kawo zai kun gani gashi nan ya fara reading, yana magana starting. To kun ga abin da yace nan ya bada mutane. To abinda za a yi sai ya ce ka kalli bidiyo. Abinda za a ce sai ce ka kalli bidiyo domin ka samu lokacin wannan. Abinda za ka sai ka kalli bidiyon. Yawwa kun gani gashi nan mun tara nan gurin, sai ka zo sai ka ce ka kalli bidiyo tukunna, sannan zai ƙara lokacin. ku dole daga nan ƙasa gashi nan minti 9 ne ya fara counting. To abinda za ka yi na gaba kawai sai ka danna watch. Abun yana da buƙata ka kalli bidiyo ne. Iya bidiyon da ka kalla, iya data hours ɗin da za su nuna ma. To kaga kuma yana buƙata a takaicen wayarka ta kasance tana da 4G. Every love story is beautiful. To kun gani? But ours is my favorite. I hope this can express how I feel about you. Yanzu gashi nan magan sai ka kalli bidiyon ka bari sai ya gama counting second din. Gashi daga sama yana counting. Ku lura daga nan gurin gashi nan. Idan ya gama counting sai ka zo sai ka danna akan shi, sai ka kulle bidiyon. Za ka ga zai ƙara maka lokaci. Kun gani sai ka zo sai ka danne, sai ka zo sai ka kulle shi haka misali. Idan ka danna to ku lura da kyau. Kun gani abinda za ku gane, abinda za ku lura ku gane, kun ga gashi nan. Nan gurin sai ka danna OK. Kaga gashi nan ya baka cewa ya bada awa 5. To a haka kawai sai ka zo kai minimize din shi. Idan kana sai kai minimize din shi kawai ka shiga ka ci gaba da browsing ɗinka hankali kwance. Za ka shiga YouTube, ka shiga Facebook, ka shiga ko ina ma har tsawon awa 5 din nan ba tare da ka rasa network ɗinka ba. In yayi connecting daga nan sama kuma za ka ga mukulli gashi nan, shaidan mukulli, alaman cewa yayi connecting kenan. Sannan kuma idan kana da buƙata ka ƙara lokaci, kun gani. Idan kana da buƙata ka ƙara lokaci, at time gashi daga nan gurin. Kun lura da kyau. Kun gani gashi nan aka ce get 1 hour. Idan in ka ƙara kallon wani bidiyon, to haka za ka yi in ka ƙara kallon bidiyon, za ka ga ya ƙara baka lokuta sosai. Za ka ga yana nuna maka wannan ɗin. Ka gani yanzu gashi nan ga bidiyon ne yanzu yana wannan. Saboda haka wannan shine bidiyon. Na rage murya ne saboda yanayin kada ya zama cewa copyright. To yanzu gashi nan yana counting a nan gurin. Na farko dai shine zai baka awa 5 din nan kai tsaye. Sannan kuma na biyun idan ka zai rinka ƙara maka awa 1. To kaga in kana ƙarawa babu iyaka kenan. Iya adadin shiganka internet a wannan wuni, iya adadin abun da zaka samu. Ka gani? Lura kun gani yanzu ya koma awa 6 ko? Kun ga gashi nan ya koma awa 6. To haka za ka ci gaba da wannan. Idan kana da kai minimizing kawai ka ci gaba da browser hankali kwanci. To idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura mana abokanku duka a social media. Sannan kana da ƙarin bayani ko baka gane wani abu, to kai mana comment, insha Allah za mu ƙara muku bayani akan yadda abu